Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Iklima S. Jibrin. Sako ne ga masu kuɗin nan. Wai dan Allah ni tambaya nan. Ku masu kuɗin nan, kuna auren masu kuɗi ƴan uwanku, kuna barin talakokin a ina? Kuna auren masu kyau, kuna barin munanan a ina? Na lura da ku masu kuɗin nan, in kun tashi aure ba kwa zuwa ku aure talaka, ba ku auren munana, sai dai ku nemi masu kyau irin ku, masu kuɗi irin ku. To kuna barin mu ina kuke so mu je mu zauna? Kamata a ce in kun tashi aure, idan duniya da gaskiya, ku je ku nemi talaka. Ku nemi talaka wacce ba ta da kyau. Idan kana da kyau sai ku yi sirki. In kun tashi haihuwa za ku tashi ku haihu madaidaita. Amma ga ka da kyau, ga ka da arziki, ga ilimi ya dame ka, ka ƙoshi, ka yi fumfum, sai ka je ka nemi yar uwarka iri ɗaya da kai. In kun tashi haihuwa tsaban kyau sai ku haifi aljana, mu kuma tsaban muni, an haɗa mummuna da mummuni sai a haifi me? Wannan irin abu ne. Dan Allah da sake, ku daina mana corruption a Najeriya. Ku je kuna neman ƴan uwanmu. Mu talakokin ina kuke so mu sa ranmu? Ina magana kuna kallo na.